Kowace alaƙa a duniya abokan haɗi take so, yayin da a cikin abokan haɗin nan kuma take buƙatar dace da juna, domin dace da juna ne kawai ke iya sadar da zaman lafiya mai ɗorewa. Biyu ba ta haɗuwa a waje ɗaya face akwai dace da juna. Idan muka ɗauki misali da farin wata, to kowa ya san da matarsa Zara sun dace. Idan muka ɗauki Laila a fagen soyayya, to dole da Majnun kaɗai za su dace. Amma a duk lokacin da aka ce Ahmad, to ko baka so dole ka ce da Zainab suka dace. Dacen da suka yi da juna, na tabbata ko farin wata da matarsa Zara ba su yi irin ta ba. Bayan haka kuma zan so amarya da ango su gane cewa jin cewa muna so mu auri junanmu ba shine mai muhimmanci a zamantakewan auratayya ba. Abin da yake da muhimmanci shine muna ji har ranmu cewa za mu iya jurewa duk wani ba daɗi da kuma daɗi da za mu iya fuskanta a zaman aurenmu, kafin wannan lokaci da kuma bayan wannan lokaci. Kalmar da za ku fi yawan ji mutane na furtawa a gare ku ita ce, ku yi haƙuri. Tabbas gaskiya ne, domin duk da kasancewanku waɗanda ba a taɓa jin abokan faɗansu ba, to kuwa kun shiga matakin da ba ku da wani tudun dafawa face haƙurin nan. Zainab, ki yi haƙuri da shi, haka ma Ahmad, ka yi haƙuri da matarka. Dole za ka ɓata mata, ita ma dole za ta ɓata maka. Sai dai a duk lokacin da kuka ɓata wa juna, to ku nemi tsarin Allah daga shaidan, sannan ku tuna cewa bautar Ubangiji kuke yi. Malama Zainab da Malam Ahmad, Allah ya bada zaman lafiya. Sannan kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu auren Fatima da Ramlat mu sha biki. Za a ɗaura auren Ahmad Rufa'i Nasiru da Zainab Abubakar a masallacin Idi na Ruganjuli bayan sallan Juma'a, ranar 17 ga watan uku, shekara ta 2013. A ƙarshe, Malama Khadija Abubakar na gayyatan 'yan uwa mata zuwa wajen walima da za a gabatar kamar haka. Rana 17 ga watan Maci, shekara ta 2013. Waje masallacin Idi na Ruganjuli. Lokaci karfe 4 na yamma daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bada ikon halarta. Amin summa amin.